Assalamu alaikum, barkan mu sai kasancewa a cikin wannan channel mai albarka. Insha Allah yau zamu nuna muku yadda mutum zai creating account na PayPal account. Mutane da dama idan sun ja su creating account na PayPal account, idan sun yi downloading application suna so su bude ya ga yana ba su matukar wuya kuma ma za ga baya bude musu. So kuma application na PayPal account yana da matukar amfani. Ya kamata dan uwa ma idan kana amfani da online, kana business a online ya kamata ka san PayPal account. Don PayPal account yana da matukar amfani. Za ka idan kai ma wani website aiki zaka cire kuɗi ya ga sun ce maka sai kana da PayPal account, ko kuma za ka idan zaka payment na wani abu za ka iya da PayPal account, ko kuma za a turo maka kuɗi daga wata ƙasa inda za ka iya amfani da PayPal account. PayPal account dai bayanin shi mai tsawo ne, yana da matukar amfani dan ya kamata mu nuna baka ma yanda zaka bude PayPal account, domin ya kamata duk wani ma wanda yake amfani da wayar Android wanda yake aiki online, so ya kamata ka san PayPal account kuma ya kamata ka bude shi domin ka ajiye a wayarka. Domin za ka je kama wani website aiki, ka je kai aiki za su baka kuɗi amma za ka sun ce ba za su biya ka ba, dole sai kana da PayPal account. So insha Allah yau za mu muku bayanin yanda zaka bude PayPal account tun daga farko har ƙarshe kuma ba tare da ka sha wahala ba. Kai dai kawai kasance da mu tun daga farkon wannan bidiyon zuwa ƙarshen shi. Kuma dan uwa kamanta idan ka fara ziyartar wannan channel ka je kasan bidiyon nan za ga wata alama inda aka rubuta subscribing, ka je ka danna mana subscribing, kana ka danna mana ƙararrawar sanarwa kuma kamar like a wannan bidiyo idan ya burge ka. Mun gode. So yanzu mu shiga cikin bidiyon mu sai mu nuna maka yanda zaka create account na PayPal account. So kamar yanda kuke gani yanzu gashi na kai tsaye na bude fuskan wayana. So brand je shiga cikin Play Store. Wannan shine da wannan wanda kuke gani shine PayPal account. Wannan idan ka duba yau gashi na mutane miliyan 100 sun yi downloading daga kan dan shekara 3 zai da kuwa gashi na mutane miliyan 1 ne wanda suke review akan shi, wato suka shirya akan application din. So kuma idan ka danna cikin shi ga wannan application na PayPal account za ga babban application ne sosai da sosai. So mu yanzu kai tsaye brand je nuna baka yanda zaka create account. So mu yanzu kai tsaye mun riga mun yi downloading shi, kawai bara mu fita, ba za mu fita ta cikin nan, ba za mu fara zuwa da mu can inda za mu bude shi, bayan mun bude shi sai mu zo nan mu buku login domin ku gani. So yanzu bara mu je mu shiga cikin Chrome browser. Zaka je ka shiga cikin Chrome browser ɗinka. Idan ka shiga cikin Chrome browser kuma dai wata browser kake shi ka iya yake ita, amma mu mun fi jin daɗin amfani da Chrome browser saboda ta Google ce. So bayan ka shiga kawai sai ka je kai searching PayPal account. So gashi nan tsaron kai searching PayPal account, gashi nan zai zauna maka PayPal account. Nan kuma gashi nan create PayPal account, sign up for free. Wannan na farko, wannan na biyun zaka danna inda ka sama sign up for free din nan. So wannan shine wanda zaka danna. So kai tsaye zaka danna kanshi. So zaran ka danna kanshi gashi zai bude maka nan gashi inda ya ce ma sign up for a personal account, nan kuma sign up for a business account. So idan kana so ka bude account kai kadai ne zaka yi amfani da wannan, idan kuma ku guna da yawa ne wanda za ku bude na business za ku yi amfani da wannan. So mu yanzu wanda za mu koya muku wanda mutum zai bude account shi kadai ne, sai ka danna wannan. So zaran ka danna nan kai tsaye zai nuna baka inda zaka sa number wayanka ne. So amma idan ya nuna baka ka zo ka danna wannan saman alamar tutar nan sai kai selecting Nigeria. So gashi nan mun yi selecting Nigeria kamar yadda kuke gani. So zaran kai selecting Nigeria sai ka sa number wayanka wanda ka tabbatar number wayan tana cikin wayarka, domin za a tura maka OTP ne. Kamfanin PayPal account direct za su tura maka OTP domin su tabbatar kai ne aka bude abin kasim ɗinka. So mu yanzu gashi nan kuna gani muna sa number wayan mu. So zaran ka gama sa number wayan kawai zaka danna next. So gashi nan mun gama sa number mu sai mu danna next. So zaran ka danna next zaka jira domin su turo ma. So gashi nan mu yanzu suka da sun turo mana, kawai sai ka danna copy sai ka paste din shi anan, ko kuma ma ka je ka kofo shi. So gashi nan mu yanzu mun yi paste kai tsaye zai wuce da kane zaka sa email da first name da last name sai kai creating din password. So mu yanzu kai tsaye bara mu sa email din mu. Gashi nan zamu rubuta email din mu kamar yadda kuke gani. So gashi nan mun yi creating email din mu, kawai kai tsaye bayan kai creating email sai ka zo nan kasa, sai ka zo nan sai ka sa first name ɗinka da last name. So gashi nan wannan email din da muka sa mun taba yin register shi, zamu goge shi don mu rubuta wani sabon email wanda ba mu register shi ba. Kuma email ɗinka idan da ka taba ma shiga ka je ka register PayPal account so gaskiya ba zai ba. So mun yanzu gashi nan zamu goge sai mu sa email din mu wanda ba mu register shi ba. So gashi nan kamar yadda kuke gani gashi nan za ku ga muna rubuta email din mu. So bayan ka gama sa email ɗinka sai ka zo nan ƙasa sai ka zo ka creating password. Password ɗin da zaka sa ka tabbatar ka sa password strong password nan gashin za ku ga mun ije muku misalin kalan shi a gaban screen. Idan ka hada ko ka ce ko zaka sa number wayanka password ko dai wannan nambobi wanda kai suka tafi tare to gaskiya ba zai taba yi ba, dole sai ka sa strong password wanda password ne wanda za ka gan suna a cakuɗe ne. So mun yanzu gashi nan mun sa na farko sai mu ƙara confirm ɗin password ɗin mu wanda muka sa kalan shi za mu ƙara rubuta nan ƙasa domin mu confirm. Gashi nan mun gama sa password, za ku ga da kanan za ku gashi mana alamar makin, kawai sai mu danna next. So gashi nan bayan ka danna next gashi nan na farko zai bude baka gashi nan Nigeria, nan na biyu sai ga address line 1, address line 2, sai ga city, sai ga postal code, sai ga state, sai ga date of birth. So nan na farkon nan da ya samu address line 1 ne zaka rubuta address din gidanka ne.
address din gidanka inda kake shine farko zaka fara rubuta address line 1 din nan. So mu yanzu gashi nan zamu rubuta shi kuma address line 2 wanda za ka gani na kasan shi zaka iya rubuta unguwanka. So mu yanzu gashi nan duka zamu rubuta namu. So gashi nan mun rubuta duka namu sai mu danna kawai. Gashi nan mun sa address line 1 da address line 2 sai gashi mun sa city muna Kaduna. So nan inda ya sama postal code din nan shi postal code wasu nambobi ne wanda kowace kasa tana da nata postal code. Idan baka san postal code din na garin ka ba za ka fita zaka je ka shiga cikin Google din wayarka. Mu yanzu kamar nan sai ka je ka rubuta sunan garin ka. Mu yanzu gashi nan mun rubuta Kaduna postal code. So gashi nan za ku gashi nan mun rubuta Kaduna postal code. Kai ma ka rubuta sunan garin ka ne sai ka rubuta postal code. So ga nambobin nan wannan sune postal code. Kawai bayan ya baka su sai ka copy ka kafa number postal code ɗinka sai ka je can wurin inda ya ce maka sa postal code sai ka paste din shi a wajen. So gashi nan mu yanzu mun kafa namu mun yi paste din shi. Kai ma ka je ka shiga Google ne ka rubuta sunan garin ku sai ka rubuta postal code. Kowane gari yana da wannan postal code din. So bayan ka danna sai ka zo nan ka danna agree din nan. So gashi nan ba mu sa shekaru ba, za mu sa shekaru. So gashi nan mun sa shekaru sai mu zo nan sai mu danna agree. So kai tsaye gashi nan za ku ga yana mana sashin domin zai wuce da mu nan wajen direct. So da zaran kai haka shikenan ka gama creating account na PayPal account. So gashi za ga ya ce baka get started sai ka danna get started din nan. So wannan get started din shi idan kana so za ka link din shi da bankin ka. Kuma ka san dole PayPal account dole sai ka link din shi da account ɗinka na banki domin kuma so ɗaya ake idan kai ba za ka sake yi ba. So gashi nan za ga ya ce ka sa card number nan za ga ya ce ma kai typing kai select din wani kalan card yake shi Visa card ne ko Mastercard ga dai bankuna nan kala kala duk wanda kake yi sai kai select nan. So sai nan kuma sai ka sa expiring date nan sai ka sa wannan nambobin guda uku na bayan katin ka. Zaran ka sa koyi ne sai ka danna link card nan shikenan kai link din shi. So kuma yanzu bayan kai haka shikenan sai ka fita sai ka je kai login. Amma yanzu mu nan mun riga mun sa katin mu ne kuma kati so daya ke sa idan muka sa ba zai yi mu karasa ba. So kai dai nan ne zaka sa idan ma ba za ka iya sa da nan ba bara mu nuna ba ka hanyar da zaka je ka sa tunda yanzu dai ka riga ka wuce da nan bara ma mu goge shi mun riga mun gama bude PayPal account sai ka dawo cikin PayPal account ɗinka idan ka danna open. So kai tsaye nan zai ce ka sa email ɗinka ne da password. So mu yanzu gashi nan bara mu sa email ɗinmu wanda muka register shi na PayPal account. Kai ma email ɗinka wanda ka register shi na PayPal account shine aka sa. Yau gashi nan kun ga gashi nan za ku ga muna rubuta email ɗinmu. So kai ma email ɗinka wanda ka register shi shine za ka sa nan. Nan za ka yi login na account ɗinka ne can ka riga ka yi register nan kuma za ka yi login. So gashi nan za ku ga mun sa email ɗinmu kamar yadda kuke gani. Gashi nan mun sa email ɗinmu nan sai mu zo sai mu sa password ɗin da muka sa a can shine za mu zo nan wajen mu sa shi. Gashi nan muna sa password din mu wanda muka sa can. So gashi nan mun gama sa kai sai mun login din nan. So ran karan na direct zai bude baka nan wajen ne. Tunda ka riga yanzu ka yi register ka gama komai direct gashi nan zai ce maka saving password ɗinka sai ka danna save. So kai tsaye zai nuna baka I'm not robot din sai ka danna domin ya tabbatar kai ba robot bane. So gashi nan zai baka zabi sai ka danna. So mu yanzu gashi ya ce mana ka sai mu selecting wannan motan. So gashi nan sai mu ƙara danna bai riga ba mu danna next ba. So gashi nan zai ƙara nuna mana sai mu ƙara selecting. So gashi kun ga ya mana makin kai tsaye. So yanda zaran ya ma makin kai tsaye zai bude maka cikin PayPal account ɗinka. So wannan shine PayPal account ɗinka na inda zaka yi linkin ɗin katin ka. Ya mun ga ku za mu na buku hanya mai sauki inda zaka yi linkin katin ka. So ko da baka yi ta can ba zaka iya dawo nan sai ka na link a card ɗin nan to send payment ɗin nan. To sai ka danna idan ka danna zai nuna maka na add card sai ka shiga sai ka sa abun nan ɗinka ka sa katin ka kai abin nan ɗinka ka sa katin ka na banki inda idan zaka yi deposit ɗin kuɗi kawai ba ma sai ka zo kana wani wala ba kawai zaka yi deposit ne tare. So kuma sai nan gashi nan za ga nan gashi nan send ga request na idan za a tura zaka tura wani kuɗi zaka iya amfani ta nan shi ta wannan ta email address ma email address ko idan mutum ya baka idan zaka tura mai kuɗi ya wadatar kawai idan shi ma yana da PayPal account direct daga zaran ka sa email address din shi zaka tura mai kuɗi gashi nan send your first payment wannan shine na farko kenan wanda zamu so amma mu yanzu ba sai ba za mu tura ma wani kuɗi mani sai nan ga request na idan an tura ma kuɗi shine zaka kuɗin ka nan duk wani wanda ya tura ma kuɗi yanzu gashi sai ka samu account ne ba mu tura ko CC ba kuma ba tura mana ba so gashi nan kun ga haka so kuma in Allah ya yarda a bidiyo na gaba za mu zo mun ƙara muku cikakken bayani akan PayPal account wa'annan wanda kuke gani sune wanda muke wanda duka nake da lambobin su kuma su ma suna da PayPal account so kai ma ka da gani duk wani wanda kake da number shi wanda yake da PayPal account za ka ga number shi a nan wajen so taka ne zaka dinga ganin wanda yake da PayPal account wanda ma kuke waya da shi direct ni yanzu idan ina son tura ma wannan ko zan danna kan number shi zaran na danna kan number shi gashi zai ce mun zan tura mai zan yi sa $5,000 sai zaran nasa zai nuna min gashi sai ko in tura mai gashi yanzu ba da ko sisi a ciki so ko idan yi cancel so kuma sai ga nan wajen setting zaka iya zuwa nan wajen setting zaka iya sa security da sauransu idan zaka yi deposit da dai sauransu zaka iya amfani nan so wannan ita ce cikakkiyar hanyar da zaka bude PayPal account so muna fatan kun ji dadin wannan bidiyon kuma dan uwa kamar dai ka danna mana alamar like a wannan bidiyon kuma insha Allah bidiyo na gaba za mu ƙara muku cikakken bayani akan PayPal account